turka shi yau faga wata sabuwa. Samari da 'yan mata. Da mace ta ce maka I love you ko kuma da namiji ya ce miki I love you da ya sa miki katin 1000 a wayanki ko kuma da ta saka maka katin 1000 a wayanka, wanne ka fi so? Duniyar fasaha. Da mace ta ce maka I love you da ta sa maka katin 1000 wanne ka fi so? Gwara ta samun katin 1000. Wannan tana gefe sai 'yan canjin sun zauna sannan sai a dawo I love you. Gara ta ce min I love you. To shi kuma 1000 fa kaya? 1000 na yafe saboda I love you. Maybe mahaifiyata ma ta gaya mahaifiyata, tun gani ma zan so a gaya mini. Gaskiya kwara mace ta ce da ni I love you sun muhimmancin I love you ya fi muhimmancin 1000 baran talama a ce ke. To gaskiya gwanda ta ce min I love you saboda kin ga I love you abu ne mai muhimmanci, ita kuma 1000 sai wa almajirai sadaka. Gwanda ta ce min I love you. 1000 fa kaya yafe? 1000 na yafe saboda I love you wannan ta musamman ce. Da namiji ya ce miki I love you da ya sa miki katin 1000 a wayanki, wanne kika fi so? Kwara ya ce min I love you. To ita kuma 1000 fa? Ya bar abansa ya gaya min wannan kalmar. Na fi so a ce min I love you sai in yi munna hankali na kwanta. To ita 1000 kin yafe? Na yafe 1000. To shi soyayya inda akwai soyayya to I love you is better. Ba kuɗi bane soyayya ba. Soyayya guda ɗaya a zuciya yake. In dai mutum yana son mutum, kawai in dai ya ce I love you baby. Gwara ya ce min I love you. Ita 1000 kin yafe? A gaskiya wata ce min I love you. Saboda I love you din nan ni na san cewa ana yin kyautar 1000 amma babu wani masoyi da suke soyayya da budurwarsa ko wata masoyiya ta yi da zai ce na ban maka ita. Amma 1000 ko mutum baka sanya ma sai ce malam ga 1000 na baka amma ba wanda zai ma kyautar so. Ai ta ba I love you ta ni ta samu na naira 100 ma ya isa. Alquran. Gaskiya ni dai a ra'ayina ni kwanda ce mu I love you. Ba mu taka darajar soyayya ba. Saboda kama I love you babbar kalma ce. Kai ka ci ka jajirta ce masoyi na gaske za a iya ce ma I love you. Na fi son ta samun katin. In ta samun katin I love you kuma sai in rage shi a zuciyata. To ni a bani katin saboda katin ina janyo wani soyayyar, za ka iya buga har a baka soyayyar. To jama'a kun ji yadda muka tattauna da mutane daban-daban, maza da mata, akan kalmar I love you ko 1000. Ku kasance da ni Zakiya Abdurrahman daga Sirrin Su Media TV.